Music Studio. Dilas Production. Sun yi sun kasa sun barke mana sun yi sun kasa sun barke dole ne su zauna bayan ki kuma duk safiya sai sun zo gaishe ki su yi gaisuwa su ce ina kwanan ki su nemi tabarakin hannun ki da kin yi kyauta suke mamaki kowa ya san babu ruwa a gidanki dan ko makiyinki ma za ya shaida halinki Hajiya Farida Jauro mai abin mamaki ga kudan zuma mamaki tashi mu biki inda magana ta ado ake dole a bar miki shi ya kika zo da capacity Farida Musa Jauro. Rabbana ya so wanda yake ki kusa ya lalace wanda suka yi butulci yau suna ina wannan aya ce kin yarda da Allah shi yasa ko ina ki ake zance hasada ciwo ne amma wasu kun lalura ce wa yake da ikon juyawa wa yake da ikon bayarwa wa yake da ikon sauyawa ba Allah ba shi ya miki dole su barki abin da saka kanki ba mai canza Farida kina da hali kin iya daura dan kwali kuma Farida ba ta fushi ko ta yi shi tana da dalili tauraruwa ta gira a gaishe ki salsala ta kyawun an baki sannan mai capacity sunan ki yar falana a gaishe ki Farida Musa sunan ki Farida Musa Jauro mamar mu wacce ke fasa taro mai maganin da keken yaro Abdul Jiwan ke gaishe ki wannan dan yaron naki mai kaunar ki da ƴaƴanki tauraruwar gira cikin tawagar kike min mafaka ado ake dole a bar miki shi kai kika zo da capacity Farida Musa Jauro.